wannan video namu zan nuna maka yadda zaka dawo da duk abin da ka taba gogiya tun daga farkon siyan wayarka har zuwa yanzu. Zaka iya dawo da fotunanka, waƙoƙinka, bidiyoyinka da file ɗinka, duk zaka iya dawo da su da zaran ka kalli wannan video daga farko sai karshe. Kar ka manta ka danna mana alamar like da sharing din wannan video da kuma danna mana alamar nan ta subscribe da kuma ƙararrawa domin idan mun saki wani sabon video za a sanar da fari. Wannan shine sunan application din da za ku je ku yi downloading din. Idan kun je ku yi downloading din wannan application da kuke gani, da zaran ku shiga cikin wannan application da kuke gani, kuna shiga ciki ne a nan sai ne muku bashi dama, za ku bashi dama a nan. Da zaran kun bashi dama zai ɗaya satin, da zaran ya ƙara sati yana numku wani fuskar da kuke gani, yana numku wani fuskar da kuke, za ku danna wancan wajen da kuke gani, wannan wajen da kuke. Da zaran kun danna wannan wajen da kuke gani, shikenan anan ya ba mu dama za mu iya ga fotunan da muka goge nan. Idan muna da bukatar za mu iya dawo da su, ɗaya bangaren bidiyoyi ɗaya bangaren audio, su ne duk wanda muke da bukata za mu iya dawo da shi. Kuna ganin shi sanan duk abubuwan da muka taɓa gogewa ne da kuke gani. Idan muna da bukata za mu iya dawo da su. Don da kuke gani duk abubuwan da muka taɓa gogewa ne. Da zaran ka danna bidiyon da kake da bukata ka dawo da shi kuma foto, da zaran ka danna shi za ga inda ka rubuta sharing da kuma yin downloading ne. Idan downloading ne kake da bukatar kai za ka yi downloading ne, idan kuma sharing ne kake da bukatar kai za ka yi sharing ne. Sai ma duka anan muka kawo ƙarshen wannan video namu. Idan wannan video ya burge ka, kai kokari ka danna mana like, kai sharing din wannan video domin yan uwanka da yawa su gani su amfana.